Na taso cikin rayuwar kunci da ba kowace yarinya ke fuskanta ba. Mahaifina ya rasu tun ina shekara 11. Mahaifiyata ta biyo bayan shekara 2 bayan rasuwarsa. Daga wannan lokacin rayuwata ta canza gaba ɗaya. Ba domin rashin iyaye kaɗai ba, har ma da yadda duniya ta fara juya min. Ina zaune a gidan kawuna, Allah bai bashi haihuwa ba, tare da wata 'yar yafen dona Maimuna. A unguwar gaba ɗaya marasa ƙarfi ne. A wajen akwai wani matashi a unguwar, sunansa Samir, fari, tsiriri, da idanu kamar na zaki. Kowace yarinya a unguwar tana masa kallon zinari, kowa sha'awarsa take saboda kyawu da kurjini. Amma ni ban taɓa zaton zan iya faɗawa tarkonsa ba, har sai da hakan ta faru. Na fara lura da shi ne a lokacin da yake wucewa ƙofar gidanmu, kullum yakan yi min murmushi. Daga baya ya fara tsayawa yana tambaya na, ko kuma ya ce na kawo masa ruwa. Daga baya ya nemi lambar wayana domin yana son mu riƙa gaisawa. Idan ya tafi kasuwa, na fara jin wani abu daban a zuciyana, wani yanayi da ban taɓa fahimta ba. Maimuna ta sha faɗa min na lura da irin waɗannan mazajin, amma na ce mata wanda bai da wata manufa a hankali na fara mantawa da gargaɗinta. Ina faɗawa cikin duniyan da ban sani ba. Na fara tsayawa ina ɓata lokaci mai tsayi tare da shi muna hira. Yana jefo min kalaman kwantar da hankali da zan ce irinsu, kin fi kowace mace mutunci da kima. Ban taɓa ganin mace kamar ki ba. Da zan samu mace irin ki, da babu abin da zai hana ni aure nan ba da jimawa ba. Wata rana da daddare bayan sallah, sai ya kira ni a waya ya ce zai zo mu yi magana sosai, face idan ba mai jin mu. Na ce masa to. A lokacin Maimuna ta sake min gargadi, na kula da kyau, kar na kuskura na bar shi ya fara min ɗabi'ar da zan zo ina da na sani, wato ya taɓa jikina ko makamancin haka. Na yarda na wuce wajen da muka shirya haɗuwa. Muka haɗu a bayan wani tsohon shago inda fitilar sola ke aiki. A nan ya dubi cikin idona ya ce, ina son ki ba don ke marainiya ba ce, ni da gaske nake, kuma ina jin ke ce mace da za ta iya zama matata. Na ji kamar sama za ta fashe. Wannan shine karo na farko da wani ya furta min irin wannan maganan, kuma cikin tausasawa, kulawa da girmamawa. Na yarda da shi da zuciyata. A lokacin na ji na faɗa sabuwar duniya. Bayan kwana 2 ya roƙe ni da na zo gidansa saboda ba shi da lafiya kuma ba shi da kowa a kusa da shi. Da farko na ƙi, amma kalamansa suka ja ni. Muka yi magana da 'yar uwata Maimuna. Na fice ta katanga, a silale ba tare da kowa ya sani ba. Na wuce inda yake kwana. Ina shiga na tarar da gidan a tsaftace. Ya buɗe min ƙofa da murmushi, yana sanye da kayan bacci. Na zauna, sai ya fara kamar kuka, yana cewa yana jin tsoron kar na bar shi, babu abin da zai same ni. Na dube sa cike da tausayi. Na ce, ba zan taɓa barinka ba. Wannan shine lokacin da komai ya canza min. Na yi alkawarin da ya fi ƙarfina. Ya matso kusa da ni, yana ƙoƙarin kama hannayena, ni kuma na janye ina kallon gefe. Ya sake miƙo hannunsa kan kafaɗona. A hankali na ji hannunsa yana yawo a jikina, yana cewa, yana ambaton, ki yarda da ni, wallahi ina son ki ne, ba ni da yadda zan yi, ke tawa ce har abada. Na juya na kalle shi har cikin ido, yana kallona. Muka jima a haka, sa'an nan ya turo bakinsa a hankali ya fara sumbata ta. Abin da ya faru daga nan ba zan iya cewa komai ba, amma a wannan ranar na sadaukar da komai, jikina da amincina a daren nan don kawai in tabbatar da soyayyata a gare shi. Washe gari na farka da hasken rana yana haska ƙofar ɗakin. Na same shi yana shiryawa, bai ce min komai ba, ba tare da ya kalli inda nake ba. Ya ce, ki koma gida kafin a fara neman ki. Babu abin da ya ƙara faɗa. Haka na tashi, na koma gida, zuciyata gaba ɗaya ta yi nauyi. Bayan kwana 2 na kira wayarsa bai ɗauka ba. Na aika masa text bai amsa ba. Na aika Maimuna ta leƙa gidansa. Ta ce min ya tafi Abuja tun shekaran jiya. Daga nan ne zuciyata ta fara girgiza, kamar girgizan ƙasa. Na fara jefo wa kaina tambayoyi. Shin ya cutar da ni ne kawai don ya biya buƙatarsa, ko kuwa wani abu ne ya faru da bai sanar da ni ba?